Me yasa duk lokacin da zaka sai kadara musamman fili, gida, plaza ko ta industry ake cewa ka san ko ka zaɓi waɗanda suka san doka. Waɗanda suka san doka, me yasa kuma doka ta zama ita ce ƙashin bayan harkar real estate, ma'ana harka ta ƙasa a Najeriya. Na farko ka sani cewa duk lokacin da ka sai kadara, karama ce ko babba, fili ko gida ko plaza ko ta ma'aikata ko mai kama da haka, ba fa ɗaukar wannan filin zaka kasa a leda ko a jaka ka tafi da shi ba ko aljihu. To tambayar anan shine me zai tabbatar da cewa kai ne sahihin mamallakin wannan kadarar da ka siya? Shine document. Document shine kawai zai tabbatar da cewa kai ne mamallakin wannan abun, amma ba kowane irin takarda ba. Takardu sahihai. To saboda haka ne ake cewa takardu a dokance su ne suke tabbatar da mallaka ta wani kadara wanda dokar Najeriya ta tanadar. In ba da haka ba, idan ka sai kadara ai ba ɗaukar ta zaka aka tafi da ita ba. To waye zai gane cewa ta ka ce? Waye zai gane cewa kai ne mamallakin wannan? Sannan waye zai gane cewa kai ne ka mallake ta tun farko ko kuma a wurin wani ka siya ko gada ka yi ko kyauta aka baka? Dole takardu ne su tabbatar, amma ba kowane irin takardu ba. Takardu da suka cika sharuɗa na dokar mallaka wanda suka yi daidai da ka'idojin da shari'a ta tanadar ko doka ta tanadar a constitution na Najeriya a sashi na wato mallaka na ownership na harkar ƙasa da yake da real estate laws. So takardu ba kowane irin takardu ba. Wani irin takardu ne za su tabbatar da cewa kai ne mamallakin wannan kadara ko na abu mai kama da haka? Shine na farko takardu sahihai, takardu da masana kuma wato mallakan wannan kadarar suka haɗu suka yadda cewa an siyar maka a dokance, an bi dokar Najeriya a wannan rubutun, sannan kuma waɗanda za su siyar ɗin sun tabbatar da cewa sun yadda sun siyar maka akan wani consideration, ma'ana wani kuɗi ko kuma wani musanya da kuka yi da su. So dole wannan document ɗin ya tabbatar da wannan takardun dole su tabbatar da waɗannan sharɗan. Ya zama an bi doka, an san waye mamallakin wannan abun a rubuce recital kenan, sannan an san wanda zai siyar maka da wannan kadar ya da capacity a dokar ƙasa ya siyar maka shi, sannan ka biya shi kayan da ka biya ya yadda ya siyar, sannan akwai shaidu, suna shaidun waɗanda dokar ƙasa ta yadda cewa wa'annan za su iya yin shaida akan wannan harkar. So wannan document din naka, wannan takardun wanda suke nuna proof of ownership, ma'ana tabbatin cewa kai ne mamallaki, wanda suke nuna cewa kai ne mamallakin wannan wurin a yanzu, sun tabbata sun cika wa'annan sharaɗin da dokar ƙasa ta nada. To waɗannan takardun su ne kaɗai za su iya tsaya maka a matsayin cewa kai ɗin nan da ake magana da kai ne mamallakin wannan abin, saboda ai wannan kadarar ba kanka ganta ba aljihunka ba, balantana a ce kai ne mallakinta. Dole takardu su za su tabbatar. Wannan dalilin yasa doka ita ce take zama wato ƙashin bayan harkar real estate a Najeriya. Saboda haka shawara ta gare ka, duk lokacin da zaka fara wata harka ta shafi harkar filaye da gidaje, shine ka nemi masana. Na farko ka nemi kamfanin da sananne ne, an san yana da amana kuma ya san doka. Ko kuma abu na biyu, ka nemi sound property lawyer. Sound property lawyer ma'ana ka nemi lauyan da shi a nan bangaren ya kware, saboda ba kowane lauya ne ya kware a harkar kasa ba. Sai dai da ke yanzu kowa yana neman kuɗi zai iya ce ma harkar sa ce saboda shi lauya ne, amma ba gaskiya bane ba. Su kansu lauyoyin akwai wani ya kware a bangaren activism, wato activist ne shi bangaren nemawa marasa karfi haƙƙin su, wani kuma ya kware a bangaren sana'o'i ko industry, wani ya kware a bangaren cinikayya, wani kuma a harkar real estate, handling cases da suka shafi ƙasa a nan ya kware. Saboda haka ba kowane lauya ne ya kware a harkar ƙasa ba.